Ere bari ni abin yana ban mamaki ana ta kashin mu arewa amma an kasa yitowa ayi magana wai ina mallamman mu da sun kai ta wa'azi suna kiran ayi zabe amma yanzu ana ta kashin musulmai sun kama baki sun yi shiru su manyan mu abin ma magana ya Allah ka kawo mana sauki da doki arewa ya Allah wadanda suke dauke da bindigogi bayin ka ne mu bayin ka ne ya Allah kada ka fifita bayin ka mafiyata.